Wannan bidiyo za ku ga yadda ake sarrafa ayaban an ciro ta daga gona. Wannan aiki ana yin sa ne domin a ware wannan ayaba, sannan a wanke ta domin a shirya ta a kai ta kasuwa ko kuma a kai ta garin da za a kai ta. Ita dai ayaba ana girbe ta ne a lokacin da take kore, ba sai ta nuna sosai ba. Hakan yana ba da dama a yi tafiya mai nisa da ita ba tare da lalace ba. Ayaba wani lokacin an ciro ta, ƙwararrun masu aiki ne suke ciro ta, kuma aiki ne wanda yake buƙatar nutsuwa da iyawa. Wannan aiki na ayaba in an ciro ta ana taho da ta daga gona ne, sannan a kai ta inda za a sarrafa ta. Daga nan a sa mata magani saboda kar ta lalace na dogo tafiyar da za a yi ta, ko a ruwa ko a mota ko a jirgin sama. Wannan aiki na ayaba aiki ne wanda mutane manomanta suke ba shi muhimmanci. Idan ta yalo kuwa alamu da suke nuna ta nuna sosai.